Mallakinki wannan ita ce sabuwar waƙar Umar M Sharif wadda zai saka ta gaba, wanda yanzu ana shirye-shiryen ɗaukar bidiyonta. Kada ka manta idan ne farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka, ka daure ka taɓa alamar subscribe, ka taɓa alamar ƙararrawa domin samun ingantattun ayyukanmu da haɗaɗa a kodayaushe da zarar mun ɗora. Mun gode. Mallakinki sabuwar waƙar Umar M Sharif kenan, wadda zai saki nan gaba insha Allah, inda yanzu wannan waka ana shirye-shiryen ɗaukar ta, kuma in ce ana ɗaukar bidiyon wannan waka, sai dai ba a kammala ba, kuma da zarar an kammala wannan bidiyo za ku same shi insha Allah a wannan tasha mai albarka. Kamar yadda kuka sani, Umar M Sharif yakan yi kokari wajen saki waka daban-daban, sai dai shi ba gwani bane ba, ko kuma in ce ba shi da jajircewa wajen sakin bidiyo. To a sa'a guda ɗaya da aka samu, ita wannan waka mai suna Mallakinki waka ce wadda zai sake ta tare da bidiyonta, domin kuwa waka ce wadda yanzu ana kan shooting ɗin bidiyonta, ko kuma in ce an gama ɗaukar shooting ɗin bidiyon ma, ana nan wajen editing a gyara ta, a saita ta yadda za ta zo muku cikin birgewa da salo mai daɗi. Ku kalli wannan waka inda ta birge ku matuƙa sosai. Kamar yadda kuka sani, Umar M Sharif a wannan shekarar mai albarka har yanzu bai saki takamaiman waka guda ba, sai dai waka mai suna Zahirin Soyayya, wanda tuni kuma a wannan tasha mai albarka mun sanar muku da wannan daddadar waka ta Umar M Sharif mai suna Zahirin Soyayya. To yanzu dai fa masoyan Umar M Sharif ku kintsa, ku shirya, sannan kuma ku yi sabon shiri, ko kuma in ce ku zauna sosai, ku gyara kunnuwanku domin sauraron wannan fitaccen waka ta Umar M Sharif mai suna Mallakinki. Kai daga jin wannan waka mai suna Mallakinki, ka san waka ce ta soyayya, kuma dama shi Umar M Sharif ba daga nan ba, domin Allah subhanahu wata'ala ya ba shi baiwa wajen tsara kalamai na soyayya a cikin waƙoƙinsa, da kuma iya maganganu da salo na burgewa a cikin waƙoƙinsa. Duk wani abu da ake bukata na fanni a cikin waƙa ta soyayya, tabbas Umar M Sharif yana da shi. Kada ka manta kasance da mu a kodayaushe a wannan tasha mai albarka domin samun cikakken wannan bidiyo da zarar Umar M Sharif ya sake shi. Amma kafin nan, kar ka manta ka taɓa subscribe, ka taɓa alamar ƙararrawa, ka taɓa all, sannan ka danna like a wannan bidiyon, ka share zuwa ga abokananka. Sai ma ɗarko a bidiyo na gaba. Bisalam.